hon shi ya bani cewa ila ko kai ne ko wani ya gida muna lafiya alhamdulillah aiki mu gaisa ya aka haka lau lafiya lau Masha Allah, ka yi ƙoƙari gaskiya. Abinda za a yi, kun ga wannan kai. To, ba masu. Allah ya sa musu albarka. Amin. To, yaushe zan da kenan? Wataƙila sai zuwa jibi idan Allah ya kai mu. Ka san abin layi ne, akwai waɗanda da yawa suke so a basu su je. Yanzu kaga akwai wanda zai zo in an jima kaɗan idan an yi la'asa ya karɓa zuwa wajen bayan magariba shine lokacinsa. Insha Allah zuwa jibi neme ka sai ka zo ka karba. Sun sulau na gode a gaida mutan gida. Ba da wani matsala ka zuba mai ko? To ba matsala. Yayi kyau ai dama haka ake so. In ma dai an samu wani ci gaba zan aika a kirawo ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, kina ina ne? Sai yanzu ga daman dawowa. Ki yanzu kusan da zuwa ba za ki ce min ba shine sai magana sai da na ga damar dawo. Dan me yasa ran maka sanin da zuwa ka ajiye ni a gida tuntuni babu abinci? Amma dai kin san nema na fita kuma neman nan kuma abincin nan na jin kamci ko. Lala malam dakata. Ni yanzu ba na son ka cika da wani surutu mai kasi. Shinkafa ce gata. Shinkafa kullum sai ka ce ka ajiye tinkiya a gida. Yanzu kenan ba za ki godiya daga abin da Allah ya baki cewa? Tana rufe min baki. Ni za rufe miki baki? Eh. Ni cewa zan yi ba zan na riga na yi latti. Ina kuma za ka je? Ban gane kan da kai latti ba. Wanke kuma kowa zai maka. A to wanke yau ba sai ki rage min ba. Ai tunda ina yi kullum kin ga sai yau sai ki dan rage min wani abu. Gaskiya ne. To wallahi ba inda za ka je daga gidan nan sai ka wanke mutum. In gaya miki cewa na riga na yi latti kuma ki ce sai na zauna na yi wasu ayyukan gida. Dan Allah ka wuce mu tafi kai nake jira. Ya haka ne wai. Dole sai ka sa na aiki. Wallahi baki da tausayi, Allah baki da tausayi. Mu je ka. To shikenan ya bai. Wai sama dan Allah kai ka gama. Ƙawata kin man daidai saboda idan kika yi sake zai mai da ki baiwa amma yanzu kin nuna musu cewa kina da yanci a cikin gidanki. Ni ba abin da na gani kenan ƙawata saboda mazan yanzu idan suka ganka lokacin ba sai sun ga gallaza maka amma idan kuma suka kana da zafi sai sun ga shakkarka. Gaskiya ne tawan amma ke zafin naki har yayi yawa. Ai ba na haka saboda kan tsaya kallon ruwa. Gaskiya ne tawa yanzu dai me kika tanadan mu saboda da yin wasa na zo gidanki. Kai ki da duk abin da yake suna tanadan miki. Ai kai jira. To shi kenan ƙawata ina jiran ki. Ni dai wallahi ina ga mazakara ko duniya. Yanzu wani namiji ne zaka je ka same shi a gida yana kwance. In ban da kai lalaci duka ya gama cinye ka gaskiya ni kan ka fita ka bar min gida ka tafi neman abu.
ya kamata ki san ya mijinki ne. Abin da yayi yawa ki zo sai ina kwance ki ringa zuwa kina yi min ihu aka. To in na fitan ba da abin da zan yi mai yake son yi. Haka dai malalacin namiji yake. Kullum ana gida a kwance. Na gaya miki a daidai saurin da kike ga ina hawa sojan haya nake. Sojan haya nake ba kuma ni kaɗai nake hawa ba mu wajen 10 muke amfani da wannan. Dakata malam ni fa ba magana a da sau nake maka ba. Kawai ni dai ka tashi ka fita min daga gida ka tafi nema abin da nake nufi kenan kawai. Wala in kiya ishe ni da zan iya zama ba gwandan fito wajen koma me zai yi. Ajiye dai akan me ka dinga zama min a gida ba zan iya. Alhaji ni dai alfarma nake ƙara dan Allah aya ni zan nemi kuɗin na zan zo ka maka. Kaga aba malam Musbahu ya kamata ka san halin da kake ciki. Ta ya za a yi ta maimaita magana ɗaya sai ka ce cin kwan makauni. Kaga idan babu halin da zaka iya biyan wannan gidan ko ka gane ko babu dole ka fito ka ƙara gaba kawai. Alhaji kai haƙuri zan biya inda da kuɗin nan wallahi ni da tun na biya ka. Ni da kaina sai in nemo ka in zo gidan. In za ka yi zuciya ka je ka nema. Ka daina kwanciya a gida. Me ya fito da ke me ya kaya ki cikin wannan magana dala ki koma gida. Alhaji kada ka yarda sai ya baka kuɗin. Musbahu ka yi haƙuri ka san halin mata sai a hankali musamman a ce baka da shi gane wallahi ina fama da matata saboda Allah dai bai hore mu. Abin da za a yi Musbahu ka je kawai magana wannan kuɗin hayar duk sanda Allah ya hore maka ka biya. Ke kuma wallahi baki da mutunci. Yanzu ke me fito da ke magana da babu ke a ciki kin fito ne domin ki ƙara tuzarta ni ki sa mutun ya raina ni ko? Kaga malam ka daina min faɗa saboda ni ba ƴarka bace. Idan ba hakan na magaba na ga alama ba za ka yi zuciya kamar sauran mazan ba yanda suke biya ma matansu bukatu ni ma ba za ka dinga biya min nawa bukatan ba. Wai to sata kike son ki ne ko ya ke sanai? Ba sata ba. Ko ma menene ka je kai ni dai ka biya min bukatata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai kin zame min annoba a gidan nan. Annoba? Ni ce annoba? To mecece in ba annoba ba? In ba annoba mace ta ringa bin mijinta wata. da rashin tausayi sharafa na gama wanke kuma kin da karo su rashin tausayi ne ma dan nan karo maka wannan dan aiki da dan sa shi zaka ce ma rashin tausayi to naji tunda baka son ka saka aiki a gidan nan ko ka samu yar aiki kaga ka huta ni ba wani aiki da zan dauko kawai zan ci gaba da ba matsala amma da ina ganin Muktar bai kamata ka ringa sa damuwa a ranka haka ta yi yawa sai ka zo ka haifar da kanka wani ciwon da mu ma zai zo ya dame mu to ai nura dole ne hankali na ya tashi abu ne da ba ta yi yanzu da take kuma ba abin daurewan kai shi ne idan na tashi duk lokacin da na yi yunkurin aiwatar da wani abu wanda zai sa ta dina sai in ji na kasa to ai duk da haka ba damuwa ce ta kamata zama a farko ba sai ka dage da addu'a amma mace ya ka da addu'a ai da ba haka take ba sai kaga ta canja ba abin da ya fi karfin Allah haka ne amma ka zo ka sa damuwa a ranka ba daidai bane gaskiya
Allah za mu samu kan Allah ya sauke. Wacce maganar banza kake gaya mun ne mu fita? Kana nufin ka ce mashin din nan aka sace? Wallahi alhaji kaddara ce. Ni ma ban san barayi na dauka ba wallahi. Kaddara. Kaddara ko? To kaddara akan ka ta fada, dan ni ba ta fada ba. Babbar kaddara da na sani shine mu kullum mashin na dauka na baka, mu kullum mashin zaka kawo min. Basu bahu. Ban san fa ni ma barayi na haddasu ba wallahi. To za in san kai ba barawo bane. Ya ba zan yi tunanin cewa watakila da kai aka haɗa baki aka sai da mashin ɗin ba. Kaga wannan kullu kucin ba da ni za a yi ba. Babbar ƙaddara ta faɗa maka na yadda ƙaddara ta faɗa ma amma ba ta faɗa min ba. Ka je ka kawo min mukullin mashin ɗina shine kai abin da na tun muna gane juna ni da kai. Tun kafin mu zo muna zance da karkata kai ka kawo min mukullin mashin. Ka fahimce ni? Na baka nan zuwa wani lokaci ka kawo min kullum mashin tun kafin mu zo muna zage-zage ana cin mutunci tsakanina da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kwace da mutuncin manzo Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Umma. Sanda zuwa. Ina kwana. Lafiya. Ina gaji. Madalla. Muktar. Ban fahimta ba ban gane ba. Namiji magidanci kamar ka yana share cikin gidansa. Ina matar ka? Ka zama mijinta ce wannan ba ƙarya ne ba. Abinda dan na ce kai shine za ka yi ba ni san ta ba. Na ɗauko ruwan dafa kaina na zama mijinta ce ku yi duba. Ka zama mijinta ce wannan ba ƙarya ne ba. Zan yi duk yadda na so na yi iko da mai gidana. Yau na ɗauko ruwan dafa kaina na kawo gidana. Na zama mijinta ce na yi aure ban huta ba. Ka zama mijinta ce ba ka da iko a gidanka. Wanke da wanke-wanken ajiya dare da rana. Ina saka ce dawo zauna aiki bai ƙare ba. Yanzu ma ka fara sannu a sannu zan ga sai ka saba. Batun wanke-wanke da wanke 'yar aiki ba zan ɗauko ba. Girki kala-kala za ka kware
cikin gidana. Ka zamo mijinta ce baka da iko a gidanka. Wanke da wanke-wanken hajiya dare da rana. Ni ba dan Daudu ba amma aikin mata na saba. Girki na da na yanzu ba za a gaya min komai ba. Gani dai gidan dai na wani amma ba zan izini ba. Abin da kike so shi za a yi korai na bai so ba. Ka zamo mijinta ce baka da iko a gidanka. Wanke da wanke-wanken hajiya dare da rana. Dauki tsintsiya ka yi sharar falo ɗakuna zazzaga. Ka goge su TV har da firiji don su yi kyawun hanga. Idan ka gama kuma ga kaya na za ka yi mini guga. Bata rai na mai kake ne ka gani ka fita idona. Ka zamo